Masu kallon mu barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Premium Hausa TV, amma da farko ga kanun labaran. Sarki Muhammadu Sunusi na biyu ya ja hankalin alkalan kotun koli kan shari'ar Abba Kabir Yusuf da Nasir Umar Gawuna kan su yi adalci. Mayakan Isra'ila sun kashe mataimakin shugaban Hamas Salihu Arori a birnin Beirut. An samu hasarar rayuka yayin da Isra'ila ta kai wani hari kan babban ofishin bada agajin gaggawa ta Red Crescent da ke Palestine. Kanun labaran kenan kuka saurara. Yanzu sai a gyara zama don jin cikakkun su tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. A daidai lokacin da hankulan 'yan Najeriya ya tattara kan shari'ar Abba Kabir Yusuf Gida-Gida da Nasir Umar Gawuna, ya sa Sarki Muhammadu Sunusi na biyu da ake da sakon neman yin adalci a tsakaninsu kafin kotun koli ta yanke hukuncin. Ga jawabin nasa kamar haka. Mutane suna ta magana akan shari'ar zaɓe da ake yi a Kano. Kamar yadda aka sani, mu kullum muka yi magana a cikin harkar siyasa, ba ma ɗaukan wani matsayi akan wata jam'iyya ko wani ɗan takara. Abin da muke kira ko da yaushe shine a yi adalci. Abin da ya kamata a yi shari'a, muna kira ga dukkan wanda suke da hannu a cikin shari'a da alƙalai da wanda suke magana da su tuna da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da ya zancen ya halittar kumu ƙawamina bilkisi shuhada a lillahi, ko kuma kumu ƙawamina lillahi shuhada a bilkisi. Duk ya faɗa cewa a tsaya saboda Allah kuma a tsaya akan gaskiya. Ya ce kada kiyayyar da muke yi ga waɗansu ta sami rashin adalci. Sabu Qur'ani ya zo da ayoyi da yawa su umarni akan adalci, kuma dukkanin musulmi na kirki ya kamata ya kira ga adalci kuma ya farin ciki idan aka yi adalci. Rashin adalci wannan hanyar shaitan ce, hanyar iblis. Saboda muna roƙon Allah ya bawa su alƙalai ikon yin adalci. Allah Ubangiji ya sa a dukkanin shari'o'i da ake yi ba ma na Kano ba, ko ina Allah ya ba su ikon tsayawa akan gaskiya. Duk inda aka ce al'umma ta yi zaɓe, su tabbatar da abin da al'umma ta zaɓa. Wannan shine abin da zai taimaka wa dimokuraɗiyyarmu, shine zai taimaka wa zaman lafiya, kuma shine zai rage mana musibo a cikin ƙasa. Muna addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya yi riko da hannun alƙalan, ya ba su ikon yin abin da ya dace da abin da ya kamata. Kuma al'umma Allah ya sa a yi musu adalci abin da suke so, Allah ya tabbatar musu da shi. Wannan shine kaɗai abin da zan faɗa. Jami'an sojin Isra'ila sun samu nasarar kashe Salihu Arori, mataimakin shugaban Hamas a kudancin Beirut, inda suka kai farmaki kan ofishin Hamas, inda aka samu rahoton cewa tuni kimanin mutane 5 ne suka riga mu gidan gaskiya, daga ciki har da shi Salihu Arori, wanda shine mataimakin shugaban siyasar Hamas zuwa lokacin da ya yi wafati. Cewar mahaifiyarsa da 'yan uwansa mata, Salihu Arori kafin mutuwarsa ya kasance jajirtacce wajen nuna fifiko kan damuwar al'ummar Falastin, wadda sakamakon hakan ne ya sa al'ummar Falastin ɗaruruwansu suka taru a dandalin Almanara domin nuna rashin jin daɗin kisan da aka yi wa Salihu Arori, tare da yin kira ga ƙasar Lebanon, ƙungiyar Hamas da Hezbollah da su ɗau fansar kisan jagoran nasu. A wani hari da sojojin Isra'ila suka kai kan ofishin bada agajin gaggawa ta Red Crescent da sansanonin 'yan gudun hijira da ke birnin Rafa da sauran wurare, an samu hasarar rayuka da kayan bada agajin gaggawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa kimanin mutane 100,000 ne aka raba su da matsugunansu a kwana-kwanan nan, sun samu isa kudancin birnin Rafa. Hukumomin bada agajin gaggawa sun bayyana cewa a yunkurinsu na kawo agajin gaggawa, amma suna samun tsaiko duk da kudirin Majalisar Ɗinkin Duniya na ci gaba da kawo kayayyakin agajin gaggawa.
To da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tashi ga bitar waɗanda suka yi kanu. Sarki Muhammadu Sunusi na biyu ya ja hankalin alƙalan kotun koli kan shari'ar Abba Kabir Yusuf da Nasir Umar Gawuna kan su yi adalci. Mayakan Isra'ila sun kashe mataimakin shugaban Hamas Salihu Arori a birnin Beirut. Ƙarshen labaran namu kenan a yau. Ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.